Na ibi amu. Ga wannan mutu awa uku eh ma za a ce zai motsi. To ina ga rudewan daga gare ni. Za ka ji kankare. 410. Assalamu alaikum. Allah ya wadan wajen Malam Billa rasuwa wato Kabiru. Inda ma ita ka rayuwa ta. To Allah idan mun ida da sallah zamu dunguma domin mu je wurin jana'izar shi. Allah ya ji kanshi. Amin. Tashi. Bismillah. Ten barayin. Wannan wani irin abu ne mai gida saboda Allah da Annabi kana neman ka kada ni? Ka kada ni a ƙasa haka wajen faka? Ke kace ki na so in ji. Ki gode wa Allah ni da ba mutu ba. Me ya faru mai gida? Ka kada mu hankali me ya faru? Fatalwa na gani. Kuma fatalwa ta rasa wanda take nema. Sai ni. Lafiya mai gida? Me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida me ya haka? Gumi ne. A wannan baban guje ne. Mai gida fitsari kake yi fa? Fitsari kake yi fa?